wallahi. Ya labari? Kai labari sai lafiya ba. Ka gani na huta na ji daɗi ko? Tuna ina ka canza ai. Wallahi tallatin na kai South Africa wannan course ina gaya ma na ja ka ne kuɗi ina gaya ma wannan ma ba zai da kama ita da kwatana ba wallahi. Wannan din aboki na. Wallahi tallahi ina gaya ma. To ai kai lafiya. Wallahi tallahi ina gaya ma yanzu kaya sun yi wannan harkoki. Ai ka huta ai. Wallahi tallahi. Kuma ina sa hajiya take son wuta dole ta mi da turai wai Najeriya ya zafi. What? Ka san wai da. Wai sai an kasar rayuwar Moscow ya cika sai sa gani ko da shaida ka gane. Yanzu kana cikin shirin komawa ko kuma ya? Kana cire rigar mu da abokina ka tsaya mana abokina tsaya mana tsaya mana dan Allah tsaya mana tsaya mana tsaya dan Allah tsaya mana gane kana cire rigar ba ai bara gane me yake faruwa wallahi bara gane wani me yake faruwa ai bara gane wani ke aiki me zan gani kuma abokina ga ma abokina bara gane bane me yake faruwa wallahi tallahi abokina wallahi kai bara gane what are you doing here sorry abun nan ne wala sa kuke ma jikin mota wallahi sa wannan kuma me haka lallabe gola ne suka dan yi zaman wannan duk shekara wallahi wallahi lallabe wallahi Allah ya ga ma too bad for you to yanzu ya ka gashi ban da cash kuma kana da account number ina da shi sa wan bajirin waya na gida bari in je in dauko durin uwan kira